faɗi ba. Alhayu ya rabbana kai ke da mallakin ko'ina. Ka fara sarki wani ikonka ya ishe ko'ina. Ilahu kai ke rabon baiwar ka ta game ko'ina. Ka kare kare da nayi tazara a kan idan yan uba. Dubin salati da ɗa kunta wurin abida. Asa dukkanin asabu da alihin gidan shugaba. Asa da ji sai hoto rasa da yar gaban goshi na tima. Ba za su daddoke ba, cima yau na banga ta makarke ba. A rarrake rabbina lamarin ki kasa ba zai faɗi ba. A yanzu na yunkuro domin ni cikin gidan zanfa. Na gaida hamshakiya sannan na samu barbarfa. Dokayen tambura gwiwa a sannin karfafa. Ya sani na dalai jinjiri kaɗai yake yin tafa. Dukan abun arziki an ban da hannuwa zan yaba. Sannan na yi godiya na yi addu'ar gamawar kilauti ma. Ba za su daddoke ba, cima yau na banga ta makarke ba. A rarrake rabbina lamarin ki kasa ba zai faɗi ba. Da fari zan sallama na shiga bai tukan kai tsaye. So ayi min iso na zo fa da ƙasa na yi sunne. Cikin gidan tima ne da na shigo da na kasa a sai. Gidauniyar tallafi cikin wuce su suna nan tsaye. Abinda duka aka ji a waƙar shi na sani na faɗa a tima. Ba za su daddoke ba, cima yau na banga ta makarke ba. A rarrake rabbina lamarin ki kasa ba zai faɗi ba. Abinda ba lokaci ni na yi faɗin a ce gaibu ne. Waye mazai ja da kin wuce su sabu bayan ki. Kin wuce kin gaba makiyan ki su suna so. Dan dukan ci gaba a gare ki ainihin rabu ne. Hakiyin fahari kankar da kai yana halin tima. Ba za su daddoke ba, cima yau na banga ta makarke ba. A rarrake rabbina lamarin ki kasa ba zai faɗi ba. Ana faɗi a gari uwar rago a kewa jaje ashe. Wadda ta haifo gwani murna ake na samun dashe. Uwar rike gaskiya nasarar shi zai wuya ta kushe. Tima kafin rabu ce da ke tsayawa marasa gata. Ba za su daddoke ba, cima yau na banga ta makarke ba. A rarrake rabbina lamarin ki kasa ba zai faɗi ba. A tamburan tima ne hajiyar mu bai tukan nata ne. Domin kwayar yola ce kara ko kuma halin su ne. Gare ta kwai ladabi na gabata rai na manyanta ne. Ana batun ilimi tima yola ta wuce ta yi gaba. Ta ku halinta ne za ta baka ta yi daɗe hajjati.